Ke ‘yar uwa ba kya amfani da turaren wuta na jiki barantana na ɗaki? Ai ku kin shiga uku. Na ce ke ba kya so ki shiga layin mata ‘yan kwalisa hamshaƙai masu faɗa aji a wajen mazajen su? To ta yaya ne za ki zanyo ra'ayin mai gida ya riƙa dawowa gida da wuri ya riƙa azarɓaɓi? Habba jiki wari, ɗaki wari, haka kaya wari. Saboda haka idan kina buƙatar gyara maza maza ki haɗa naki ki biyo ni in kai ki gidan ƙamshi. Wajen Mom Aiman Exclusive Scent sun kawo muku turarurruka iri-iri masu annashuwa da ƙamshi. To a ɓangaren ɗakin kansa sun kawo muku halut, sannan suna da sandalwood, suna da kajiji da exclusive ƙamshin gidan 'yan gayu. A ɓangaren tsugunno kuwa suna da drut, suna da kujera, sannan kuma suna da shaharul asal na larabawan asali. A ɓangaren na shafawa a jiki kuwa suna da collector, suna da humra, oil perfume, kai har ma da farce irin na gidan sarauta da dai sauransu. Kai suturar kuma ba a barta a baya ba, suna da hawi, suna da wardrobe balls, sannan kuma da ɗan kamaru mai ƙamshin ƙamshi. To a ɓangaren kabasa ko ta lulluɓe kaya suna da 'yar Maiduguri, suna da 'yar Chad, sannan kuma da 'yar Sudan mai quality. Ga mai neman ganin su don sayen ɗaiɗai ko sari suna nan a cikin garin Daura ta jihar Katsina kusa da rawun ɗin cikin gari, ko kuma ku yi masu WhatsApp ko kuma kiransu ta lambar waya kamar haka: 07076362473. Mom Aiman Exclusive suna maraba da ku.